Matashi, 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 Matashi. Shalo! Waye ya tsaya kusa da kai? Kambu, babana wannan wani ne kamar dan dambe. A halin yanzu to me kake yi? Hai nake ha. To ina so ka dauki wannan shayin na hannunka ka watsa mai a fuska. Anya kuwa. Na ce ka watsa mai a fuska, umarni nake baka. Kan ne za ka watsa min shayi? Kai! Babbar motar nan dama ta ko hagu? Ya yanka ya higa ta dama. Ka tabbata? Kwarai. Shikenan to. Hello, kana ina ne? Ina makafta. Ka ce akwai cunkoso a saman titin da zai kai ka zuwa gaɓar ruwa. Amma hanyar ba a saki take ba. To baka taɓa yin ƙarya ba ne? Masu sauraro gare ku ga kanin kai kawon ababen hawa a gari. Hanyar sama da za ta kai ga gabar teku an samu cunkoso. In son samu ne ka kauce mata. Ga wanda suka makale ga zazzafar waka. Ya sha kulan dawa ta hannun dama. Yawwa, na san hakan za ta kasance. Yanzu shikenan ku jira ku gani, ni zan ringa sarrafa inda zai tafi. Yi dama. Sannan kuma ka sake yin dama. Yawwa, na san hakan za ta kasance. Speta, Ina jin ka, me ya faru? ina son jaka cike da takardu da ababen rubutu. Me yasa? Domin rubuta tarihi na. Kai din kana magarkama, me kai ka rubuta tarihinka? Shin, Gandhi da Nehru ne kadai za su iya rubuta tarihinsa a magargama? Su ne kadai masu ruhi? Ni ba ni da ne? A aran gila ba haka bane ba, kowa ma yana da 'yancin da zai rubuta tarihinsa a duk inda yake. Ni ma nan ina da ruhi kuma ina da labari. Bana da takardu da alƙalma. Go! Kaga, shikenan to, ku kawo mai takardu da alƙalama zai rubuta tarihinsa.